Nan ne aka yi mutuwa? Nan ne. To ina bin wannan mamacin bashi. Kuma wallahi sai an biya ni. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kaji akwai mai bin baban mu kuɗi. Babu abin da za ku faɗa min, wallahi Allah sai an bani kuɗi na. Bawan Allah kuɗi kake bin mamacin? Don wallahi idan na fara ambatan masa bala'i kala-kala a cikin kabarinsa, wallahi ku kuka jaja masa. Sai an biya ni kuɗi na. Kaga dai abin da ya kamata a yi. Gaskiya. Kawai kwanda a biya baba wannan bashin da ake bin. Hello Aminu sa ka ce a tattaro kuɗin nan a bada, na sallama masu filayen nan a zo a kawo kuɗin nan zan biya baban mu bashin da ake bin sa. Wallahi idan bai biya kuɗin nan ba, na rantse da Allah kun san dai azabar kabari yadda take, wallahi sai an biya ni kuɗi na. Yaya babba, a biya baban kuɗin da ake bin sa ko zai samu salama, wannan mutumin ba imani ne da shi ba. Halo Bala, ka tattaro gaba ɗaya cinikin nan ka kawo min, ina gidan mutuwa. Ku gama bige-bigen waya, wallahi sai kun biya ni kuɗi na. Wai bawan Allah hannu ma kake bi. Naira 25.